Na fara daga inda babu komai, sai burin da ke cikin zuciyata. Wani lokaci sai in yi kuka cikin shiru, ina tambayar kaina, shin wai wannan burin nawa zai cika ko ko dai ina wahalar da kaina ne? Amma duk da haka, zuciyata ba ta faɗa min in daina. Akwai wani dare da nake kuka saboda na gaji. Nake tambayar kaina, shin zan iya? Ina roƙon Allah cikin sirri, ya Allah, ka bani damar da zan nuna duniya cewa ni ba banza bane, kuma Allah ya ji, ya amsa, domin Allah maji roƙon bayinsa ne. Tabbas na yarda da cewa hanyoyi biyu ne kacal na cin nasara a rayuwa. Ko dai maƙiyanka su tura ka gaba, ko kuma masoyanka su ɗaga ka sama. Wallahi ba za ka taɓa zama kamar ni ba. Ka canja sana'a. Ni kuma na ga dukkan biyun a rayuwata, daga kanan dago zuwa ƙasashe fiye da 10 a cikin shekara ɗaya. Wani abu kamar almara, amma a gun Allah ba komai ba. Wannan album bai fito daga studio kaɗai ba, ya fito daga zuciyata zuwa hawayen idona. Zuciyar da ta ƙi daina fatan alkhairi. A lokacin da na fara, gari duhu ne, amma yanzu gari ya waye, gari ya waye.